kana sallah matanka ba ta sallah, kana sallah ɗiyanka ba su sallah. In ai magana ka ce yaran zamani a kyale su ba ruwana, wutanki daban wutana daban. Ka ajiye mace gida sunanka liman, matanka ba ta sallah, amma baka damu ba. Amma in ka zo gida ba a dafa abinci ba, zango in su kowa sai ya ji ku. Amma matanka ba ta yi sallah ba, ka ajiye ɗiya buduri kantan suna gidanka, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka yi musu sutura, ba su sallah. Na rantse da Allah tashin alkiyama kana kallon 'ya'yanka da su jahannama, da matanka da su kuma sai ka raka su. Ba mun ɗauki addini kamar gadon garinmu ba ne. Yaran matan in su nawa ke garin nan da ba su sallah. Da yake nan garin a cim ne, an haɗu an zama a cim, an zama arna. Al'adanmu da tabi'anmu, mu'amalanmu, kai ba yaran matan ba hatta da manyan gari. In an ne ya mutu a yi baƙin kaya a je makoki, wai menene wai zaman tare. Kun je ku haɗu cikin jahannama wurin zaman tare. Ka duba suratul Rum aya 11. Wa yawma taqumu sa'a yawma izin yatafarraqun. Idan tashin alkiyama ya kai, Allah ya ce wannan ranar yatafarraquna zamu rabu. An rabu kashi biyu. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu wa amilus salihati fahum fi rawdatin yukhbarun. Fa ammal ladina amanu, amma kaga wanda suka yi imani suka aikata aikin kirki, Allah ce suna cikin lambu na aljanna ana girmama su. Allah ka samu daga cikin su. Amma fa'amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta wa kadzabu bil liqa'i wa kadzabu bil liqa'i al-akhirah, suka karyata ranar tashin alkiyama, Allah ce kaga waɗannan azaba da ayi musu. Shi sa jama'a, ka je ka auro mace ka ajiye ta ba ta sallah, baka damu ba ruwanka. Ka je kai sallah. Sai sa kake ganin arnan ga Christians ga ranar Lahadi to ranar Asabar yayi ma yaro goge, ya goge ma yaro riga, ya gyara mai rigan da gobe za shi. Da sassafe yara su yi wanka, ya sa musu riga, ya ba su Bible, ya ɗauko tutu CD ya ba yaran. In an ka zo ana neman correction ku saka. Sai sa shan su je duba addinin banza, amma suna ma yara tarbiyya. Yaro ya zo in ana rawan nan haka ya zo ya saka, kenan tun yaro yana kankani an bari ya saba da bayarwa. Baba kana yin haka ranar Juma'a in ka zo gindin masallacin nan masallacinmu, yaranmu da ka gani bakin kofa wasu na bara. Yana da uwa yana da uba, amma ya zo ya tsaya bakin masallaci yana bara fi sabilillahi. A bashi 50 pesos, a bashi 1 CD, yayi kokari ya samu 2 CD, ya sheka da gudu ya je ya ce wa uwarsa, daga Juma'a na samu 2 CD. Uwar ta buga mai hannu, kai kokari ta samu abu, ta ce ka gani kowane Juma'a in ka zo in ka samu kuɗi ka rika sawa daga nan zan rika tara maka. Kenan tun yaro yana kankane an bari ya saba da bara. Kana ganin wannan yaro in ya girma ya yi sadaka, domin tun yana yaro ya iya bara. Sai sa ka same mu mun iya bara ne, mu gwanaye ne wurin bara. Duba in lole ya bi hanya ka duba bakin su titi, ka shiga cikin Ankara kamar da ka taka su. Me ake wai bara? Ka taba ganin yaran annan gana bara? Sai sa ka duba za ka samu tun yana yaro yana bayarwa har ya girma. Ya samu aikin banki, ana biyan shi mu ce 100 million. 100 million sai ya ce cecinsu yana da 100 million, ya ba cecinsu 1000 Ghana CD. Sai sa wannan 1000 Ghana CD akautun cecinsu na wannan wurin, ana ba shi kudin sai a cire a sama akautunsu. Sai sa kake gani suna gine-gine, ana gine-ginen church. Mu ko musulmi yanzu in an ka ba da filin ga an ka ce mu gina masallaci, sai mun kai shekara 10. Saboda musulmi bai iya bayarwa ba, ya iya karɓa.